Ada yar. Ada awara. Awara. Ada jani tambukin da. Yawa. Aldo. Gano foto sani. Ga kibi kuma a cikin yari mama. Excellent. Nda sharon dunomi. Nda dunomi wale. Duka masu shage. Ya da wurin da shi. Ladies and gentlemen, ensure that nothing is left from the West display. Ensure you buy off everything from the woman. Support them. I don't know. Sawayen da su kuma sawayen. Daron cincin. Ina ne cincin ko? Ina ne fanke? Cincin ma ne. Ruwin di. Duwara ka tai.